Zan shigo gidan unguwan naku kawai yanzu dai abin da za a yi ki dai dan fara fitowa kin gane ke bibi ki gane ki dan fito nan kofar gidan dai ina wajen kin gane ai na riga na ƙaro su kawai guys din unguwar ku dai sun rirrike ni cewa gaye ya shigo unguwar su ko me kika ce ne हम तुमसे न कुछ कह पाए, तुम हमसे न कुछ कह पाए, हम तुमसे न कुछ कह पाए, तुम हमसे न कुछ, हम तुमसे न कुछ कह पाए। na fa bakin gidanku fa yau wankan da na yi ko yau daban babu irin shi wallahi ko tufa bai taba wannan wankan ba na zo don ki gani ne up and down kawai ki ga wannan wankan saboda ke kadai na yema kuma ke kadai yake so ki ga wannan wankan saboda yau babban wanka na yi na gane na ma na shigo kofar gidan wow oh my god baby oh my god wannan almajirin gidan ku ne dan ga ake shi ne ba ake shi raki ba wai baby me yake faruwa nan wannan tsamun ya zubo wajen yana so bata mai da Allah shi da nayi bai kallon wani baby ya wani almajirin ya san ni kuwa oh my god ba a ke shiraki ba ungo jeka baby kai bai karɓa ya tafi baby wannan braka aure ka faɗa mai ko ni waye ba ke baby ni ya abin da ke bata mai ya ke da haɗan da wannan ka taji wani yake nuna ma hey ka san kowa yake kake magana da shi ka san wanda ake ce ma tek ka taba shi ka ce tek kai za shi in kai ku gaskiya shi dan Allah ya ishe ku ba ka ansa ya isa haka ne ni ba ne shi bane kai ni ina wannan ne yasa da abin da nake haka ne ina da hadan da wannan gajan Allah na ce muku ya ishe ku magana ta gaskiya ne dukan ku muke so amma yanzu tunda magana ya zama haka sai dai mu yi gasa wanda ya kurge ni shine wanda zan yi baby kice ni ke so ni ya ga sai dan da wannan wannan to ni zan yi gata da wannan look at this yaro na to ko wannan ta wannan ta kuma ya siye gaba ɗayan ka ni da ka ina wayo haka na ci wani ba kana ba hey wait ngani da wannan almajirin gashi yaron da bi da pick up kinga bi da fi saboda nuna ne nuna kuɗi ina da bayi ko ƙara baby lokacin ya shi na ƙara kuɗi shi wannan yaro ni si mai ka kin gani ni za ka nuna mana mu da gidan mu buga kuɗi muna da injin din buga kuɗi a gida sannan ni za ka zo kana ga a gaban yarinya ta ƙara mana kana iya ko ka talauci ya kai wannan waya ungo bi na ba ki bi na ba ki kake da mu kin gane ko bibi ki riƙe ne kika gani ne da ma bibi shi yau ne so miki ita sabuwa kin dinta ga ni daga komai
2020 model. Ba fa yaron nan fa shege ne fa. Inda yaron nan sai yayi. Ni sai yaron nan fa shege a duniya nan ina iya yi dan in bige ki. Wannan ya ce. To ya ishe ku haka Bai da da yau. Ya ba da ki da dalit. yanzu abin da nake so kishi wani ke ji wanda ya bani ruwa Matsalaki. ruwa kawai Ruwa kawai? Oh my baby. Tintinita. Mun faɗa wa yaro kake. Na kan da ja da laifu tek. Ni ne yaro? Ni ne yanzu wannan yaro ya kwace. ai shi ya ban ruwa Thank you.